A wata ƙaramar makarantar sakandare ne a cikin birnin Kano aka yi wani yaro mai suna Iliya. A kullum Iliya sai ya makara wajen zuwa makaranta, a kullum kuma sai malamai sun zane shi, amma duk da haka Iliya bai taɓa fashin zuwa makaranta ba. Malamai sun tsane shi saboda wannan ɗabi'a tasa, kuma ba su kan sassauta masa ko da rana ɗaya. Duka ya zame ma Iliya jiki, ba kasafai zaka ga yayi hawaye ba idan ana dukansa, kuma babu wanda ya taɓa tambayarsa dalilin makararsa. Wata rana Malam Habib yana kan aikin kula da kofa kusan karfe 9:30 sai ga Iliya ya iso kamar yadda ya saba a makare. Ya cire hannu zai masa bulala sai ya ga Iliya yana hawaye. Wani irin tausayi ya kama shi sai ya ce da shi, tashi ka tafiyarka. Kashe gari Iliya ya sake makara. Malam Habib ya koma yafe masa. A rana ta uku ma ya so ya yi masa afuwa, amma a wannan karon duk sauran malamai suna ganinsa sai kuwa suka yi ca a kansa suna zarginsa. Iliya bai san lokacin da